wanka da Muhammad Rasulai kai bude bakin ka kuntuwa Alhaji Bala kana burushin kwa ina yi dime su ni ne baki kar kuda su cika ma baki ni Alhaji Allah wannan tarihi mu fa me mun da fasa sunna ce sunna ba a gyara ta ai shi kansa wanda ya koyar da nuni a kan sunna ai yana da tsafta yan dubbe dole ɗakin taro yi ta wari yanzu ga nan kan kwakwata gida kuna ku tara gashi ku nuna mutane ku na Allah ne ba kaje sai a ringa fake da guduma a har muka sana zancen banza zancen gobe Alhaji Lantau Alhajin Allah kai kan kwarin kunya gurin Alhaji wace rashin kunya na aikata haka saboda ka kera kowa ba mai tsawon ka gurin nan haka ake yi Alhaji ai haka Allah yi ni haka Allah yi ka da Allah yi ka bai ci a risina ba ana risina dole risina au har yanzu ma baka zo inda nake ba Alhaji ai halitta Allah ce haka can banza zancen gobe taura lokal gama ana ci jiki baya nuna ku rinka jawa mutane zagi a rinka bana biyan kalbashi aka ce ana kushin jiki na bilbil ana wannan amadu bai ka ko wannan lungu na kashi ya nuna to me kake suna ne me kake son in maka rashin kunya zaka ai ba maganar rashin kunya bane in ci ke kawo ki ba yanayin jiki na kenan haka Allah yi ni sai magana ku ci haka Allah yi ku ai kun fi kowace haka Allah yi ku Allah ma da iyo dan ada ai yayo abinci ai ta tara ta ba bashi motsatsan banza motsatsan wofi bude bakinka bude saboda bakka da kunya ina ɗaya kai kana ni ina ɗaya kai kana da ba fa zaune nake ba a tsaye nake a haka kwarai kuwa to zauna da na bambancin tsawonka da zamanka ni ban ga kara gobe ban ga ka mike ba za a ce muna mitin da yara ba Alhaji ba yaro anan babu yaro anan kai din kwarai kuwa shekarun ka nawa 74 ye 70 da hudu wa na'am